shi yasa babu fitina da ya kai mutum ya girma bai san ya girma ba. Mutum ya kai shekara 60 ko 70 ko 80 yana dab da kabari watakila, amma taron ranar aihuwa shine kan gaba, auren yassa shine a wurin yake rawa, yake kada jiki, a gaban jama'a zai sa wa yassa kek wai a bakinta. Allah wadanna ka ya lalace. Allah ya ji kan Haruna Uji ya ce in an girma a san an girma, don Allah a rinka tunani. Babu bala'in da ya wuce mutum ya girma bai san ya girma ba. Shi yasa mu rika alfahari da iyayenmu. Wallahi za ka ga duk abin da ke taɓa kamala ba sa yi. Ka tashi ka san dattijonka ne, ko zuwa kasuwa ko zuwa ofis ko zuwa gona. Baka taɓa ganinsa ya zama ɗan duniya ba. Babu wani abu na duniyanci da ka ga dattijonka a wurin, sai ka gode Allah. Yau wani duk inda ya je ɗan shedanci, shekaransa 18 a wurin suke karo da babansa. Ai ko ba aya babu hadisi, wurin sharholiya idan ɗanka ya je ya dace ka gudu a wurin kuma kada ƙara komawa. Akwai ɗan uwan da yake zuwa yawan stadium, kullum sai ya je stadium kallon kwallo, in ma ba match sai ya je kallon training. Daga baya daina zuwa. Aka tambaye shi me ya faru, ya ce wallahi na je ne kawai ina cikin jama'a sai na ji ɗana ya ja rigata ta baya, wallahi bai ƙara komawa ba. Me dalili? ya ce in ɗana zai zo nan ni ma na zo mu haɗu take yi shekara 80-90, wallahi in ka gani sai ka ƙara gode wa Allah da ya sa dattawa suka haife ka.